ko da wasa. Duk yadda aka dole madatsi ne shi. Samun takaddun bincike ba fa karamin gagarumin al'amari bane. Wake kilo 1 sannan da... Wancan? Jozan, wato kai kaya waje ɗaya shine ka daɗe haka? Sannu, ina son magana da kai. Mutumina, me kuma na canza murya? Kai ne wanda ka zo gidana ka ratsa wa ƙawata takaddun bincike kai ne ba? Shi ya gaya miki haka? Taya mai sai da kayan masarufi zai iya haka? Ina ga dai kin zo wajen da ba shi ne ba. Irin rubutun sak? Ni na san cewa kai ne. Ni ma dan Allah ka taimaka mun. Kin ga mafayyace wani abu guda. Ba ni ne wanda kike nema ba. Idan kina son shinkafa, zaki iya siya nan. Man gyada, ga sha ta cin ki dauka. Amma ni ba wani abin da na sani akan bincike. Wannan san ba haka abin yake ba. Wani ya sha wahala dare da rana, ya kashe miliyoyi don kammala bincike? Shine ke kuma zaki da kyauta? Wannan ya saba wa doka. Babbar kasada ce hakan kuma. Gani fa a gaban ka me ne daga murya? Lokacin tashi yayi, ki je. Kinan ba za ka taimake ni ba? Malama, ya ce ba shi bane. Ki bar damun shi. Fece. Shozan, kamar yadda na faɗa ne, ba tarbiya. Babanta wani shashashan mara amfani ne. Karamar yarinya ce fa. Ta yi kuskure ne. Me na damun kanka kai? Kai,